sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na muradin zuciya inda muke karanta muku littafin bakin dare wallafar Asmina Ziyan. Misalin karfe 9 daidai ta shigo gidan ta sauke Rukayya tare da gaggawar hura wuta domin ta aiwatar da umarnin malam. Tana horawa wutar na mutuwa da kyar bayan ta sha bakar azaba wutar ta soma ruruwa. A galabaice ta kwanta tana mai da haki hawaye na mata ambaliya. Ta kai hannu ta shafa cikinta wanda in ba ita ce ta gaya ma tana dauke da ciki har na wata 5 ba to ba za ka taba fahimta ba. A hankali ta lumshe idanuwanta tunani barkatai suka fara cinkoso a zuciyarta. A sarari ta ce astaghfirullah tare da miƙewa tsaye da ɗan ƙarfi saboda saɓan da zuciyarta ta bijiro mata da shi. Ko da ta kai kallonta ga wutar har itace sun soma janyewa ta girgiza kai. Ta durkusa gaban murhun da suka kirkira da duwatsu ta gyara tare da ɗora tukunya. Bayan mintuna 55 ruwa da ganyen suka tafasa ta juye a wata gajeruwar roba baka sanin ta ja hijabinta ta fita. Tafi take a hanya tana ambatan Allah har ta isa gidan da zata. Bayan ta gaishe su ta nemi su yi mata taimako su 'yan mata haƙin magarya. Sai da aka yi shiru sannan aka ce na siyarwa ne ba sadaka ba. Bata ce ufan ba. Ta soma kwance gefen zanin ta ciro naira 50 ta ce gashi a bani. Babu musu matar ta ce Nura kullo mata haƙin magarya na 50 ya ce to. Kamar mintuna 11 ya bata ta yi godiya ta fito da tunanin yadda son duniya ya yi wa mata da maza kisan gilla har ta iso. Salar azhar ta fara gabatarwa sannan ta zo ta fige ganyen tare da haɗa shi da na malam wanda ta tafasa tun kafin ta fita. Kana ta ɗauki ruwan ta kai ban ɗaki sannan ta zo ta ɗauki Rukayya ta cire mata kaya ta ɗaura ta kan tabarma ta soma yi mata wanka kamar yadda malam ya zayyana mata. Abin al'ajabi kafin ruwan su ƙare ta nemi tururuwar ta rasa bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Bayan ta ƙare mata wanka ta ɗaura mata zani tare da rungumo ta ajiye ta a gefe. Sannan ta zo ta gyara mata shimfiɗa ta mayar ta zauna tana kallon Rukayya tana gode wa Allah da kuma malam kasancewar tun ba a je ko ina ba an fara ganin haske. Haka al'amarin ya kasance bayan kwanaki 5 cir jikin Rukayya alhamdulillah kuma malam safe da dare yake zuwa yi wa Rukayya tofi haka zalika an mantar da ita ɗan ƙasa gabaki ɗaya. Sannan malam a zuwan da yake ya yi wa unguwar karatun kwakwaf don ganin ya biya bukatarsa ba tare da wani ya ji ko kuma ya gani ba. Haka ne lokaci ke tafiya yau ta kasance Asabar daidai da cikar kwanaki 17 da rasuwar kaka. Misalin karfe 1 Hassana na tsaye a tsakiyar rana tana surfe. Ta haɗa zufa ta ko'ina. Rukayya na daga gefen inuwa kwance an mata matashi da filo bata san inda duniya ta sa wa gaba ba. Sai ga Nasir ya shigo. Motsin da Hassana ta ji shi yasa ta tsayawa cak. Ta kai kallonta ga faɗalla yanzu kake tafe sanda zuwa. Kamar bai ji ta ba ya bada baya yana wani shan kamshi ya ce wai shin aure kike yi ne ko kuwa jinya. Cike da rashin fahimta ta ce me kace domin har ga Allah ba ta yi amanna da abin da kunnuwanta suka ji daga bakin mijin nata ba. Duk da kuwa ta san halin Nasir idan ya tashi rashin mutuncinsa baya kallon komai sai ya yi a zauna lafiya. Cike da takama irin ta malam Bahaushe da baya girmama matarsa ya ce hakika kin ji amma zan ƙara nana ta miki aure kike yi ko jinya idan kuma jinya kike yi kofa a buɗe take zan datse igiyoyi na da ke miki lilo. Ba Hassana ba ko Rukayya sai da ta zabura kana da ɗan ƙarfi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir kanka ɗaya kuwa ka kuwa san me kake furta min. Takobi ya kara daga inda yake sannan ya ce baki da dogon lokaci zuwa yamma ki yi wa kanki sabi aure ko jinya. Cikin wani yanayi ta juya ta dubi Rukayya wadda ta na fuskar ta wanke da hawaye masu tururi. Ta jinjina kalmar na baki zuwa yamma ki yi wa kanki sabi aure ko jinya. Har zai fita daga gidan muryar ta na mugun rawa ta ce Nasir. Shak ya tsaya ba tare da juyowa ba ta ce ba sai yamma ba na zaɓi yar uwata kai abin da ya dace. Kansa tsaye ba tare da shayin komai ko duba 'ya'yan da ke tsakaninsu guda biyu ba ya ce ni Nasir Abdulrahman na sake ki saki 3. Duk da ita ta zaɓi sakin bai hana bayyanuwar tashin hankali da zafafan hawaye karar a fuskar ta ba. Rukayya kuwa kawai da fuska ta yi gefe hawaye yana zirara a tsintsiyar hannunta. Gani take yi silarta ne aka saki yar uwarta sosai take nadamar rayuwarta a duniya tunda ita haka Allah ya yi ta duk wanda ya rabe ta sai ya yi kuka da nasarar rabarta kasancewar san babu alkhairi tattare da ita. Hassana kuwa har Nasir ya bar gidan bata sani ba. Wani tashin hankali take ji da bata saba shiga irinsa ba tunda ta zo duniya. Zuciyarta dankar da mamaki take kallon kofar babu ko kyaftawa domin bata taba zaton Nasir zai mata haka ba saboda kaddarar da ba su suka zana wa kansu ba. Bata jin sautin komai sai kalmar ni Nasir na sake ki saki 3. Bata yi aune ba ta je ta ƙasa warwas kafafuwanta sun kasa ɗaukar gangar jikinta.
kana har lokacin idanuwanta na duban kofar tsayin lokaci, sannan hawaye suka kwaranyo mata, bakinta da zuciyarta suka gauraye da wani irin ɗaci, garanta na mata zafi kamar ta ihu take ji. Tare da haka kafin ta kai kallonta ga Rukayya wadda ta ne ta yi nisa gurin kuka har da majina, kwalla ta share ta miƙe tsaye da ƙyar ta isa gurin Rukayya ta rike hannuwanta gamgam da cewa karki kuka akan sakina da Nasir yayi min yar uwata. Kai ta girgiza alamar dole ta yi kuka, ba tare da Hassana ta ce uffan ba, ta kai hannu ta share mata kwalla da cewa karki ji komai a ranki yar uwata, karki zargin silarki ne hakan ya faru, ki amanna wannan zanen nan al'amari ne daga Allah. Bakin ta buɗe tana so ta furta wani abu mai girma amma ta kasa. Cike da tawakkali Hassana ta haɗiye kukanta kamar ba ta jin raɗaɗin sakin ta ce, don Allah ki daina kuka, kin ji kanwata? Allah kaɗai ne ba zan bari akan ki bar Rukayya, domin ba na cikin jinsin da ke ɗaukar miji su bar danginsu. Domin na yi imani duk lokacin da na rasa wani abu da yake so game da ni zai yakice ni ya manta ko ni wace ce a gare shi. Amma ɗan uwanka duk tarkatarka da matsin rayuwar da za a yi ba zai juya maka baya ba. Cik hawayen Rukayya suka tsaya, ta sake dakewa karo na biyu, ta rike hannuwanta da cewa Rukayya, da yawan maza ba sa aure don Allah, suna yi ne don kyau, kuɗi ko asali, daga kuma ka rasa abin da suka aura domin shi za su barka ne su nemi wata. Don haka ba na nadamar furuci na, domin ko ke ce ni na yi imani ba za ki zaɓi namiji ki bar ni ba. Zautaccen kuka ta ji ya kwace mata a zuciya, kwakwalwarta na ƙara kimanta zumunci tare da Allah wadai akan matan da ke bin soyayya su bar iyayensu da danginsu. Domin yau ta shaida ta kuma gaskata babu kamar yan uwa, su ne masoyanka na gaskiya, su ne za su soka ko kana da shi, su soka ko baka da shi, su ne za su yi murmushi idan ka yi murmushi, su yi kuka idan ka yi kuka, su ne kadai ke sadaukar da farin ciki domin kai, su ne kadai ke amsar shaidar kunci saboda kai. Tana wannan zance ta ji ina ma ta ga masu watsi da zumunci domin yi musu gargaɗi mai kaushi, ina ma za ta ga 'yan matan da ke bin soyayya su bar iyaye. Domin yau ga ranar nunin kuskure ta bayyana baro-baro, da wannan zafafan tunani shiru mai saka bawa kuka ya ratsa su. Kana kowannen su hawaye na masa layi, ba su yi aune ba sai kiran sallar la'asar suka je. Zumbar Hassana ta miƙe ta ɗora alwala, kasancewar kaka ta musu horo mai tsanani da duk girman kunci ko farin ciki kar su yi sake ya shafi ibadar su, musamman sallah da ita ce kan gaba ranar hisabi. Idan ta gyaru to ka dace, saboda a yadda kaka ta lura matan wannan zamani na wasa da sallah, sai kaga abin da bai kai ya kawo ba sun fi bashi muhimmanci akan sallar da ita ce ke bambanta su da kafirai. Wasu ma saboda kasaita da shagaltar duniya da wanzajjiyar lafiyar da suke ji sai yamma suke jera sallolin nasu kamar suke rike da kokarin su. Haka dai bayan ta idar da sallah ta zo ta daura wa Rukayya alwala, ta saka mata hijabi tare da jingina ta akan filo tana duban gabas. Duk da Rukayya ba ta iya motsa gabanta, amma sun bi mazhabar wasu malamai da wasu hadisai da suka zo da cewa Allah baya duba zuwa ga surorin jikinku, yana duba ne zuwa ga zukatanku. Rukayya na sallah da zuciya, ita kuma tana gefe tana share kwalla, domin har yanzu bata daina jin kalmar Nasir na amo a kunnanta ba. Tana haka ta so tuna makomar 'ya'yanta Aisha da Aminullah, duk da cewa sun fi zama gidan kakarsu wato mahaifiyar Nasir. A fili ta ce, Allah kai ne zaka jibanci al'amarinsu, ba zan iya tare musu komai ba, domin ni kaina da ikonka nake numfashi. Da wannan alhinin dai dare ya soma gangarowa, suna kwance a hasken farin wata dukkaninsu bacci ya ƙaurace musu, sai tufka da warwara suke yi mai ciwo na al'amarin rayuwa, kasancewar duk mutanen kirki sun ɗauke kafa sun lula duniyar bacci. Sai ga malam ya shigo cikin sanda, bayan ya kare musu kallo ya yi murmushi sosai gami da wata irin miƙa. Da sauri Hassana ta juyo, da yake akwai duhun dare bata gane ko wane ne ba. Tsoron da ta ji ne ya sa ta toshe bakinta gami da rintse idanuwanta tare da mai da kwanciyar da ciki, domin koma menene ba ta son ganin sa ido buɗe. Ambaton Allah kuwa sak ya makale mata a makoshi. Jira kawai take ta ji wata kaddara ce kuma ta zo yanzu da tsakiyar dare, bayan bata gama warke ciwon ta rana ba. Tana wannan tunani ta ji kato ya mata rumfa a baya, tamkar zautacciya haka ta hankaɗe shi yayi baya. Suna hada ido ta yi baya tana toshe bakinta, so take ta ce malam ko ta yi ihu, amma gaba ɗaya ta kasa. Lokaci ɗaya cikin sauri kwakwalwarta ke rawaito mata malam da kimar sa idan duniya, da kuma cewar kaka mutum ko magana yake sautin haƙun na fita kar ka bashi amana, domin wata rana zai shayar da kai mamaki. Haka tana ja da baya yana binta, kuma gashi ga dukkan alamu babu komai a jikinsa. Bata yawo ne ba, ta ji ta a jikin yar uwarta tsabar tashin hankali.
ta ma manta da lalurar Rukayya, sai takumarta take alamar ta yi mata rai ta agaje ta tsira da mutuncinta. Jin sautin dariyar namiji ya sa hanjin Rukayya kaɗawa, zufa ya tsatsafo mata duk da sanyin dare da yake kaɗawa. Bata yawo ne ba sai ji ta yi an binciki Hassana daga jikinta. Kana murya a disashe ta soma jin sautin muryar Hassana na cewa, karka min haka mana don biyan wata bukata taka ta duniya malam, don girman Allah karka min fyaɗe, alhali ni ba yarinya bace. Jin kalmar fyaɗe da hikimar Allah ya sa idanuwar Rukayya buɗe watar, ta ga malam na ƙoƙarin cin nasara akan addanta, ita ko duk ta wani dunkule jikinta sai bari yake. Kau da kai gefe ta yi da sauri sakamakon sabon kuncin da ya mamaye mata gangar jiki. Roƙo take da ƙarfin gaske a zuciyarta, Allah ya bata ikon taimakon yar uwarta. Bata yawo ne ba sai ji ta yi jaririn da ke cikin addanta ya cinyar kuka da ƙarfin gaske, yayin da shi kuma malam cike da jin ƙarfi ya afka mata yana wani gurnani. Rukayya da sauri ta rintse ido tare da toshe kunne, domin wannan shine dare mafi girman bakin dare a gare ta. Ta ji ina ma ita ce ya ketawa haddi ba addanta ba. Ya shafe kusan mintuna 12 yana ketawa Hassana haddi ba tare da tsoron komai ba, har ya kammala abin da yake yi ya fita. Hassana bata samu arzikin kuka ba domin ta neme shi ta rasa. A hankali take jin sanyi na ratsa kokon kanta, sanyi da zazzabi mai karfi na zagaye ilahirin gangar jikinta. Idanta ba sa ko budewa, ta lalubo zani ta yaba wa jikinta. Ta rasa tantance tsakanin fyaɗe da cin mutunci wanne aka yi mata, domin ta yi imani a shekarunta har da haihuwa 2 da cikin na 3 ta wuce fyaɗe ga kowa. Ashe ƙarya ne bata wuce ba. Haka take saka abubuwa masu ciwo. Kana tana ji jikinta na rada zafi wanda tunda ta zo duniya ba taba ji ba. Hallawo gaban na rawar sanyi, kasanta na bala'in zugi. Ta ja ciki zuwa inda Rukayya ke kwance tana kuka mai kunci. Hannunta ta lalubo da cewa ki haƙuri, ki tawakkali da abubuwan da zaki gani na daɗi ko akasin haka. Ki daina yi wa kaddarar ki kuka, kasancewar ba magani bane, domin jikina ya bani a cikin mu ukun nan ke kadai ce zaki ga ƙarshen wannan kaddara. Rukayya, ina tausayinki, ina kuma yi miki soyayya fiye da yadda kike tsammani. Rukayya, na san ba kya iya magana, amma zuciyarki cike take da son sani idan na tafi gawa zan barki. Sai ta yi shiru, ta ciro zoben hannunta, ta lalubi yatsar Rukayya ta saka, tare da sakale hannunsu guri ɗaya. Kana ta ci gaba da cewa Allah da manzansa su ne na bar miki yar uwata, ki kula da 'ya'yanki Aisha da Aminullah, domin yanzu ke ce uwarsu kuma ke ce ubansu. Ba su da wanda ya fi. Bata ƙarasa ba, harshen ta ya laune zuwa wani iri, san baka iya jin me take so ta ce, amma daga jin yanayin maganar ka san kalamai ne masu tsadar gaske. Rukayya na wani irin gunji sai ji ta yi hannun addanta ya bar nata hannun. Cak ta nemi kukanta ta rasa, da ƙarfi take jin kalamanta da hoton abin da malam ya yi na mata gezau. Duniya gabaki ɗaya ta ɗauke mata, kasancewar bala'i ya kai bala'i a zuciyarta. Kana har ga Allah ba ta yi imani addanta ta bar duniya ba. Ta san Allah ba zai mata haka ba a wannan karan, kasancewar tsakaninta da shi ba ta yi masa wani sabo mai girma ba da zai rika jarabtarta babu dare babu rana. Wata irin tsawa zuciyarta ta daka mata da cewa kin manta Allah yana jarabtar bayan Allah ba masu laifi ba, kin manta saboda kaskancin duniya ya bawa kafirai ciki har da masu kiran kansu matsayin alloli. Kul da kushe ni'imar Ubangiji domin ya miki komai tunda kika zo a matsayin musulma, ki tawakkali da nema wa ahalinki gafara shine ya rage miki, ba butulci ba. Idan kuwa kika dage da tuhumar Ubangijinki zaki taɓe duniya kuma ki yi asara a lahira. Wani irin uban ihu wani bangare na zuciyarta ya kurma, ganin ɗaya bangaren na neman tabbatar da mutuwar rayuwarta gaba ɗaya. Kasancewar Hassana ta fi ƙarfin yar uwa a gare ta, ga imaninta na neman subace mata saboda kunci. Daga nan ita ma numfashinta ya tsaya cak. Iskar Ubangiji da duhun dare kaɗai ke shawagi a tsakaninsu. Gefen malam tun saukarsa jikin Hassana baya jin komai sai ihun jaririn cikinta. Tafe yake zuciyarsa na wani irin bugawa har ya isa gida. Rigarsa ya cire yana zagayawa yana limshe ido. Kasancewar kunnuwansa sun na jiya kukan jaririn. Da ya ga abin na neman fin karfinsa da sauri ya fito ya ɗauki mota tare da kama hanya dodar, zuciyarsa cike da tsoro. Ya doshi hanyar gidan yarsa Sa'adatu domin ya yi wa mata da yawa fyaɗe da yara ƙanana waɗanda ke zuwa karɓar maganin neman miji, amma bai ga wannan lokutar masifa ba sai a wannan bakin daren da yake ta mutuncin matalauciya. Haka yake tafe yana sake-saken zuci, kwatsam sai ga tashin ledoji baƙiƙirin a tsakiyar titi suna rangada guda. Cikin wani yanayi ya taka birki yana haɗiyar yawu yana wani buɗe ido mai fassara dara ta ci gida, wai shi aljanu za su ba wa tsoro.
bai gama saitawa ba sai ganin wata mata yayi a gefen mai zaman banza ita da Hassana tamkar an tsaga kara, idanuwanta jajir kamar jini, fuska a murtuke babu alamar rahama, ta kare masa kallo sosai tare da jin wani masifaffen tsaki ta bace masa da dariya. Wayyo Allah ne, wayyo abinda malam ya furta kenan tare da ficewa daga motar ya harta da gudu kamar zai tashi sama. Ko da isa kofar gidan ɗan ƙasa kamar zuciyarsa za ta faɗo, ko magana baya iya yi, sosai yake buga kofa kamar wanda mutuwa ta biyo. A firgice mai gadi ya tashi cikin turancin mutanen Legas ya ce, waye a nan? A matuƙar firgice yake faɗin ni ne malam buɗe gata nan, wayyo Allah. Fitila ya hasko mai tsini ta karamar kofar, ganin malam ya sa shi budewa da sauri. Yana shigowa Sa'adatu da ɗan ƙasa na gangarowa don ganin me ke faruwa a gidansu. Cik suka tsaya, malam na faɗar za ta kashe ni Sa'adatu, za ta kashe ni. Wayyo Allah, gata nan dan Allah. Tsayin lokaci sannan aka samu malam ya nutsu. Suka shiga cikin falo yana raba idanuwa. Ɗan ƙasa na durƙushe a gabansa yana faman yi masa sannu. Kana cike da kasaita Sa'adatu ta ce, wai wace ce ke bibiyar ka haka gwarzo na, wata la'ananniya ce mutum ko aljana? Sai da ya haɗiye yawu ya labarta mata komai. Ta ja tsaki da cewa yanzu wata jinsin bil adama ce kake wa gudu har da haki malam, to lallai yau ko gobe za su shiga kabari, alhali akwai rayuka tare da su, za a neme su a rasa. Domin ni Sa'adatu duk wanda ya sa zuciya ta damuwa ta minti ɗaya rak, to na rantse ni kuma sai na saka shi kunci na shekara guda babu sassauci. Tana gama faɗar haka ta dubi ɗan ƙasa ta ce, Alhaji ka tashi yanzu nan ka kai malam gida, ba na son wani mahaluki ya ga ka ajiye shi, sannan kuma ya gaya maka inda motarsa take a jiya ɗauko. Zumbur ya mike da cewa to Hajiya mu je malam. Suna fita ta bushe da dariya tare da shiga wani korido. Ta kira waya murya ƙasa-ƙasa sosai take magana da cewa a haka rami mai zurfi abin ne Hassana da Rukayya. Ba ta so a yanka su, kuma haka ba ta so a dake su, domin zunubin da suka aikata ya yi muni, don haka ba za a ba su mutuwa mai sauki ba. Dariya aka yi daga ɗaya ɓangaren da murya mai kaushi aka ce 500 ne farashinmu, idan kin amince kafin a kira sallar asuba sun ɗauki sa'o'i a binne. Dariya ta ƙirƙire da cewa na ƙara muku 500. Abu ɗaya nake bukata, iko na ya tabbata a gare su, sannan lokacin da suke magiya suna roƙo ku bar su da ransu, ku tuna musu suna na Hajiya Sa'adatu ɗan ƙasa. Dariya ya sake shekewa sannan ya kashe layin, kana duk abin da Hajiya ke faɗi a kunnen Baba Hadiza. Hajiya na wayar sau uku tana zagayawa banɗaki tana fitowa saboda firgici. Kalmar abin ne Rukayya da Hassana da ransu na dawo mata, ji take yi kamar ta ce wayyo Allah. Tana haka sai ga Hajiya Sa'adatun ta koma falo, ita kuma kamar barauniya ta fito tana waige-waige, gani take ita ma idan Hajiya Sa'adatun ta ganta kashe ta za a yi. Tsayawa ta yi tana dube-dube, da ta samu fitowa can dabara ta faɗo mata. Ta saita nutsuwarta da zafin nama ta isa gurin mai gadi ta ce ya buɗe mata. Hajiya Sa'adatu ce ta aike ta, sai ta yayi da ido ya ce karfe 4 fa Hajiya. Na sani kawai ka buɗe min. Babu musu ya ce to, yana buɗewa ta fara wani irin sauri kamar kafafunta za su cire, babu kowa sai duhun dare. Haka ta bar ɗan ƙasar tare da jinjina maganar Malam Bahaushe da ya ce duk mugun da ya amsa sunan mugu baya fito maka da ainihin siffarsa. Kimanin karfe 4:23 daidai ta isa gidan kaka. Da sauri ta rantsa ido lokacin da ta yi tozali da Hassana. Rukayya kuma na sume. Cike da tsoro ta je ta ɗora kunne a ƙirjin Hassana na daƙiƙu, ta ji zuciyar ta bata aiki alamar ta bar duniya. Ta ɗora a na Rukayya ta ji yana bugawa kaɗan-kaɗan. Tashin da za ta yi kuma ta ji wasu murɗa-murɗan maza na durowa a mota suna magana mai cike da rashin imani. Kan ta saita ta ji ogansu ya ce mintuna 30 na baku da haƙa rami da kuma binnewa. Idan kuna da buƙatar su ku shiga ku more. Nan da nan Baba Hadiza ta ji cikinta ya hautsina tare da zirarowar fitsari lokaci ɗaya, kana bata san lokacin da ta toshe baki tana rawar tsoro ba. Mai sauraro bari mu dakata a nan. Da tsantsar azaba a ruhinta. Kana daga gefen damanta matashin saurayi ne dan kimanin shekaru 28 cas a duniya. Durkushe yake akan gwiwoyinsa, jijiyoyin kansa sun bayyana rada-rada, tamkar za su faɗo. Can kasar ransa yake jin kukanta na ratsa sassan jikinsa, tare da tuhumar kansa da son zuciya irin ta arnan farko kafin zuwa musulunci. Aka zafafan hawa yake malala ƙarƙashin zuciyarsa, kafin su bayyana sarari ta hanyar zarya akan fatar fuskarsa. A jigace labbansa suka fara motsawa da faɗar me yasa nayi miki haka Janna, me yasa nayi miki haka, me yasa? Abin da yake ta nanatawa kenan sau ba adadi, sai dai kashi babu amsa. Sai ma shirin da bashi da fassara yayi musu dirar mikiya.
tsayin lokaci sannan ya tsinkayi kansa da faɗar, Janna, kin ga abin da kaddara ta sa na aikatawa ko? Jin furcinsa ta yi tamkar narkakken karfe da ke ci da wuta balbal a dodon kunnenta. Kukan da take riritawa kar sautin ya fita sai da ya fita. Duk da ta yi amanna ba wanda zai jiyo ta, saboda muryarta ta riga da ta dishe tun a daren jiya. A nutse ya jawo gwiwoyinsa ya kira sunanta can ƙasar ransa. Dakatar da shi ta yi da sauri ta hanyar ɗaga masa hannu duk da wani irin zafi da ke zagaya ta ko'ina. Ranta na azabar ɗaci ta ce, Ya Adil, karka ce min komai, karka sake gaya min kalmar kaddara ko haƙuri domin bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Ƙasa ya ƙara yi da kansa kafin ya kira sunanta a tausaye. Zuciyarta na wani irin zugi ta juyo da kanta suka haɗa ido. Lokaci ɗaya suka rantsa idanuwan saboda kowa da abin da ya ji a ruhinsa. Kana ya kasa cewa ufan sai ma wasu zafafan hawaye da suka sirnano masa. Shiru mai ban tausayi ya ratsa su karo na biyu. Daga bisani ta daga idanuwanta kwalla mai zafi ta ratsa farfajiyar fuskarta. Idan ta jajir cikin nasa ta ce, Karo samun farin ciki na ga baki ɗaya a duniya. Daga bakin daren yau komai nawa ya zama tarihi. Sai kawai kuka ya sarke ta ba tare da ta fitar da furucin harshenta ba. Hawaye suka sake gangaro masa domin har ga Allah yana jin raɗaɗin wannan mummunar kaddara da ta afka masa. Ga kalamanta na ratsa shi ta ko'ina suna ɗaure masa gangar jiki. Ya lalubi dalilin yi wa Janna fyaɗe ya rasa domin amsa ɗaya yake samu daga fadar zuciyarsa kaddara. Da ƙyar ya lalubi kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yana furtawa hannuwansa biyu a kansa. Ji yake yi kamar yayi ta gudu ba tare da tsayawa ba. Bayan shuɗewar sa'o'i kwakwalwarsa ta soma zayyana masa kansa tun yana yaro abu ɗaya yake sha'awa har ya girma wato kwallo. Bai san menene zina ba. Duk da cewa da yawan matan duniya na tallata masa kansu, amma me yasa bai bi su ba sai Janna gidajiya, jahila da ya ba wa ratar shekaru masu yawa, yarinyar da ya isa ya haife ta da cikinsa, yarinyar da ta rayu cikin kunci da ukubar rayuwa, yarinyar da ta ja lokaci tana tallar nono a riga, yarinyar da ahalinta suka zo a bakin littafi. Yana wannan tufka aka kira sallar asuba. Zumbur yayo kanta ya ɗaura tafukan hannayensa da zumbur tallafota, amma da sauri ta janye saboda azabar zafi da jikinta ya ɗauka. Ya haɗi yawu ya ce jilebe har yana yarfa hannu kafin ya yi wani abu aka kira sallah. Babu shiri ya kalli agogon da ke manna a jikin bango karfe 5 ne daidai. Hankalinsa ya ji ya yi wani mugun tashi duk da ya san babu wanda zai gan shi tun da gwaggonsa Aisha tana umara. Barin zuciyarsa kuma tsawa take masa akan me yasa yake tausayinta har hankalinsa ke tashi akan banza. Cak ya dauke ta bayan sauraron jawabin zuciyarsa da yayi ban daki. Sai dai tamkar an dasa shi ya kasa aiwatar da komai. Daga ƙarshe ma ya ajiye ta ya fita abinsa. Yana fita ta saka kanta a cikin gwiwoyinta ta saki wani irin kuka mai tada tsigar jiki. Bata san lokacin da zuciyarta ke tambayar kaddara me yasa ta zo a daidai wannan lokaci ba. Ta ya hankali zai iya ɗauka mutumin da baya ko zama a Najeriya a ce shine ya kawar da budurcinta, mutumin da bai ɗauki mutum da duniyarsa bakin komai ba. Yaya Aminullahi zai fahimta tunda a yau sati 2 ne kawai ya rage su ci ribar soyayya ta hanyar aure? Yaya Goggo Aisha za ta kira ta lokacin da ta ji labarin daga jiya zuwa yau ita ba budurwa ba ce? Rashin kuzari ya hana ta yin ihu ko za ta ji sassaucin tambayoyin da ke cinkusa kwakwalwarta tunda babu shakka yau ta shiga layin zawarawa ba ta hanyar idda ba. Adil kuwa tunda ya fita ɗakinsa ya dosa kai tsaye ya faɗa ban ɗaki ya sakarwa kansa ruwa idan salamshe daren jiya na masa gezau. Komai na dawo masa tamkar sabo. Ehunta da kalamanta na masa amo a kunnuwa. Ga wasiyar mamansa da abbansa da kuma hajiya mami da suke horonsa akan tsoron Allah ga dukan wata badala ta duniya. Da sauri ya tsaida ruwan yayi falansa, ya jingina bayansa da bango, kansa na kallon tiles. Ɗin lokaci sannan ya ɗora alwala yayi sallah. Sam ya kasa miƙewa akan sallaya, sai ma kansa da ke ciwo gefe ɗaya. Ya rasa me zai yi ya manta da wata janna da tarihinta tunda dai kaddara ta riga fata. Kuma wanda yake jin kunyar su da tsoron su ba su sani ba. Kuma ko da gaban janna za su ba da shaida akan shi ne, ya san zuciyoyi ba za su yi amanna ba. A gefen janna bayan ta yi kuka sosai, jiki a salibe ta yi wankan janaba tare da ɗora alwala ta saka doguwar riga tare da hijabi ruwan madara ta tada sallah. Sosai take dogayen addu'o'i cikin sujjada akan Allah ya ara mata imanin karɓar shahadar wannan azababbiyar kaddara mai wuyar mantawa a rayuwar kowace mace a duniya. Cikin gida kuwa ma'aikata ne ke ta hidimar haɗawa Adil breakfast. Komai ya yi tsaf kamar yadda aka saba in dai yana gida Najeriya. Misalin karfe 8 na safe, Alhaji Muktar ɗan ƙasa ya fito cikin farar shadda madaukakiya. Dogo ne baki mai faffaɗan kirji. Kallo ɗaya za ka yi masa ka sha jinin jikinka. Shine mahaifin Adil.
Mutanen da ke farfajiyar gidan suka so gaishe shi, fuska a washe yake amsawa kafin daga bisani ya shiga ɗakin abinci. Da Ammar da Imran ne zaune suna kallon ƙwallon Najeriya da Manchester, waɗanda suka buga a ƙasar Morocco. Da sauri suka miƙe don girmama ɗan ƙasa, sai da ya zauna suka kwashi gaisuwa suka zauna suma. Yana murmushi ya ce, abokin naku har yanzu bai dawo ba? Da sauri Imran ya kai dubansa ga agogon da ke ɗaura a tsintsiyar hannunsa, sannan ya ce, mu ma yanzu muke zance, ya gota lokaci abba, amma mu bashi mintuna 10, insha Allah yanzu ya isa kammalawa. Murmushi ya yi gami da cewa shi kenan. Bayan mintuna 5 da maganar sai ga Hajiya Mami cikin kasaitacciyar shiga, ta yi kyau sosai duk da alamun tsufa sun fara bayyana a jikinta. Gefe ta zauna zuciyar ta fal da farin ciki domin ta sha jinin jikinta yau mummunar rana ce ga Abdulmalik kana ɗan ƙasa. Zuciyarsa za ta buga muddin labarin ya same shi. Tana wannan sakar sai gashi cikin shigar ƙananan kaya ya yi masifar kyau. Gashinsa ya kwanta ya yi luf gwanin ban sha'awa da burge dukkan wata rayuwa. Sai dai musayar kallo ɗaya za ka yi ka gane hankalinsa baya tare da gangar jikinsa. Cike da nutsuwa ya gaida mahaifinsa da hajiyarsa Mami wadda yake jinta tamkar jinin jikinsa. Kana su Ammar suka gaida shi ya amsa murya a dishe. Ya ja kujera ya zauna. Bayan salati da aka gabatar, Abba ya duba Adil da ya lula duniyar jiya ya ce Adil me zaka ci? Kamar ya ce ya ƙoshi, amma sai rake ya ce Lipton kawai zan sha, sakamakon baya son Abba ko Mami su gane yana da damuwa. Kuma shi a rayuwa bai iya ƙarya ba sam, hasali ma idan ka tambaye shi me yafi tsana a duniya, bayan shaidan zai tabbatar maka da cewa ba gidaje da makaryaci. Shi yasa sam baya son rabar su. Abba da kansa ya zuba masa ya ajiye a gabansa, kamar mai tausayin kofin haka ya ɗauka ya kai bakinsa. Kurɓa ɗaya yayi ya ajiye tare da kifa kansa akan teburin cin abincin. Bayan sa Abba ya shafa cikin harshen Turanci yake tambayar sa me ke faruwa. Dakewa yayi ya ce babu komai Abba. Su ko sa Ammar kafin Abba ya ba su umarnin fita har sun sulale. A nitsa ya ce Abdulmalik dagowa yayi da sauri dan ya san duk lokacin da Abba ya kira shi da Abdulmalik maganar mai buƙatar kyakkyawan lokaci ce. Bayan musayar ido da suka yi ya sunkuyar da kansa ƙasa saboda girmama magabata. Cikin salon wayewa ya ce Adil me ke damun ka? Babu komai Abba, jikina ne baya min daɗi. Cikin sigar damuwa ya ce Adil lafiya kalau kake, wani abu ne ke damun ka domin tun kana karami kake da wannan ɗabi'a ta zurfin ciki. Daga ni har mahaifiyarka da abokiyar zaman mu muna sanar maka mu ne manyan abokan shawararka, mu ne za mu rufa maka asiri tamkar zuciyarka da cikinka, za mu magance ma koma menene. Muddin uwa da uba na roƙa wa ɗa Allah ya amsa. Wani irin daɗi ne ya ratsa kokon kan Hajiya Mami dan ta hangi biyan buƙatar ta kurukuru. Hallau ta san ko menene zai faru Abdulmalik ba zai faɗi ƙarya ba. Jiki a salabe ya ce babu abin da yake damuna Abba. Kafadarsa ya dafe da cewa shikenan Adil, Allah ya tsare min kai daga kowane irin sharri, ya ci gaba da jibantar al'amuranka, ya tsaida ka akan tafarkin gaskiya. Kamar Hajiya Mami za ta mutu take furta amin amin, yayin da Shiko yake jin wani sanyi na ratsa shi sakamakon addu'a mai sanyi daga bakin abban nasa da kuma hajiyarsa Mami, wadda babu ko shakka ya san ita ce matakin nasararsa. Ita dai Hajiya Mami a fakaice take cilla masa muguwar harara, domin da za a bata zaɓi tsakanin mutuwa da Adil za ta ɗauki mutuwa ta bar shi. Ta tsane shi tsana wadda Fir'auna baya yi wa Annabi Musa irinta. Ta tsane shi tsana irin wadda Yahudawa ba sa wa musulmin kirki. Ba ta da wani buri kullum kwanan duniya da ya wuce ganin bayan Abdulmalik. Ko da kuwa hakan na nufin shi ne ajalinta a duniya. A zahiri kuma ƙarfin hali ta ce Abdulmalik ina son ganin ka falo na in ka kare da abbanka. Cikin ladabi ya amsa da to Mami na. Ta tashi ta fita a zuciyarta na wani irin zafi, kasancewar ko a yanzu ma yar gidan kullum ce babu nasara. Ko da ta kai ɗakin ta kamar ta kurma ihu take ji, tana shiga Sarayya ta tare ta da cewa Hajiya Mami ya kika same shi. Sai ta ƙara turo ɗan kwalinta gaba tana huci sannan ta ce babu nasara Sarayya. What Hajiya? Ta ce wallahi Sarayya, amma ko yanzu ba mu yi bata ida faɗa ba. Ya shigo da sallamarsa da sauran gaske ta gayyato murmushi ta ɗora a fuskarta cikin zumuɗi ta furta Abdulmalik har ka shigo? Ya faɗa a takaice tare da miƙar hanyar uwar ɗakinta. Duk da ƙoƙarin da Sarayya ke yi na faɗin yayi ina kwana, yana shigewa Hajiya ta dubi Sarayya wadda ƙwalla ta ciccikowa ta raɗa mata wani abu a kunne. Ihu ta cilla tare da toshe baki lokaci ɗaya, sannan murya ƙasa-ƙasa ta ce I love you Hajiya Mami. Ido ta kashe mata mai nuni da I love you too. Sannan ta bi bayan Abdulmalik a zaune ta same shi yana daddanna waya kamar babu abin da ke damunsa a zuciya. Ta zo dab da shi ta zauna, sannan cikin murya irin ta uwar da ta yadda uwa ce ta ce Abdulmalik
wanda yake dannawa ya ajiye tare da faɗar na'am mami. Kafadarsa ta dafa da cewa na kasa nutsuwa Adil da yanayin da na ganka a safiyar yau. Ka gaya min menene ke damunka, domin tabbas ina karanta rashin jin daɗi ta tare da kai. Gwarin numfashi ya saki ya rike yatsanta yana murmushi, zuciyarsa yalwace da tausayinta ya ce, haba Hajiya, kin san duk duniya babu abin da nake iya ɓoye muku, da akwai abin da ke cizo na to wallahi ku ne na biyun zuciyata. Ki kwantar da hankalinki, addu'ar ki na bibiye da ni ga dukkan lamurana. Kwantar da kanta ta ya kafaɗinsa a raunana ta ce, haka ne sanyin idanuwanmu, Allah ya jabanci al'amuranka. Shi ma sanyi jikinsa ya yi, domin ya yi amanna ko Hajiya mami ce sala zuwansa duniya ba za ta wuce masa irin wannan soyayya ba. Sai dai abin da bai sani ba, Hajiya mami na son kuka ne saboda rashin cin nasara, wanda a daren jiya ta mika wuya ga bokanta, gwaggon Aisha da ɗanta za su fara shahadar bakin ciki. Sai dai kash, safiyar yau ta waye mata a baibayi. A hankali ya mika hannayensa ya ce, Amina, ki yi murmushi don Allah, babu abin da ke damun ɗanki sai alkhairi, kin ji zubar hawayenku tamkar dafi ne a zuciyata. Yaƙe ta yi mai kama da ara daga zuciya ta ce, shi kenan. Kana ya ci gaba da rarrashinta da kalamai masu sanyi, sai dai ita jinsu take yi tamkar tashin gobara a ruhinta. Janna kuma tun da abin ya faru ta kasa tsaye da zub da hawayenta. Ga Aminullah sai kiranta yake yi sau ba adadi. Hankalinsa ya yi kololuwar tashi, sai nana